Miliyan 20 ɗin ubanka, ni zan saka ma fansa miliyan 20. Ubanka miliyan 20 na ce, dawa kuka yi. Shida biyar. Shida biyar. Hudu ɗaya. Hudu sai ɗaya. Takwas biyu. Takwas biyu. Ka riƙe sallamarka daga ina zuwa ina. An kamo ne daga hanyar Abuja. Zan je gidan antina. Ka buɗe baki kai magana. An kamo ne daga hanyar Abuja. Zan je gidan antina. Mu suwaye za ka iya gane mu suwaye kuwa? Na gane ku. Sojoji ne ku. Wai ni ne soja. Soja ni in ya gani guduwa yake yi. Ba mu lambar babanka. Na? Ka ba da lamba aka ce. Ta. Ko in sanar da kai mu suwaye mu 'yan kidnashin ne. Masu garkuwa da mutane. Ba ni lambar babanka wanda ya haife ka. Kaman ka shiga raina. Jiya zan yi magana a kai. Sai ne fuska. Bayan baka sai mun fa wasu baka zo ka ce mun bana. Go flash nake. Magana sai maganan man da yake aikin nan ne faka aikin ne faka akwai yaki. Matun bori ni a 'yan dandali gobara Danda, wait. yake burge ni. Matun bori ni a 'yan dandali gobara ne yake burge ni wani mai tsallai mai yawan shan sigari. Wallahi ne ban ma san shi ba. Gobara shi ne baka san gobara ba ya kai ne dutse ya na bullure ya ashe yau mun yi shiniki kenan za a ni a 'yan dandali gobara ne yake ɗaɗa ni da kasa. Wallahi ni ban ma san shi ba. Dutse ya ne na bullure hai zo nan ka kai mun shishigi ka yi shiniki ba kai shiniki da su ba amma ba na sharon kuka ɗauko mini ba don masu sharon kuka kawo min dilan wiwi wa shi ne za a karɓe shi fansa. Kot. Kudan tsaya. Ha, kan wanda ya ƙare mun shiniki na rantsai da sarkin da ya halitti Fir'auna. Duk wanda ya ƙare mun shinikin fansa da kai na kana kallo na kana zara ido. Kana ji kar kai magana da na can. Muna so gun yana da nisa baka hango su. Kuma ake sai na guntule wa mutum kai Allah daya sai na guntule wa mutum kai kai kada zo mu je kan kasan gangare. Ba da nan tsaya wajen ba. Ai da ta san kuka fita ta inda suke. Koma mu je. Action. Rolling. Wannan last warning ne kenan. Kada follow me. Ka canza ba nan ba fa. Kada follow me. Yawwa uzi. Yawwa dinga dan kekewa. Cut. Kai Usaini, na ba. Ayan masu kuɗi, ku ji duka ai. Buri ni a 'yan dandali. Uzi ta kawai. Wayannan kun gansu nan su ne wanda aka kamo. Wannan dan alaji da miliyan. Okay, bari ya kawo mun waya ta sai. Ya zuba kuma? Wallahi ya tafi siyo fiya wata ne? Allah ya daddu ya ta dauke wayar sanin malukuti. Insha Allah sai an sace wayar ka. Gyara mai wala. Tsoro kai bayyana sosai a fuskar ku.
Kai ku su uban su ku dinka bugun su mana. Yana zuwa ai kowa bayanai zai ga dan abba ana cikin to ga jajaye set ƙarshen kauna abu za a yi kawai a sa kuɗin. Allah ya ba mu sa'a kamar to ga mu nan budo bayani ya yi daidai yauwa to ga manan dai mun fito bakin daga a'a karar gan mu fa a titi ka ce muka fito yanki da nafin din nan ko yanki da nafin a wannan sabgan mu yanki da nafin ne kuma barayi a cikin fim din ƙarshen kauna jan wuya ga kala ma ya zo ya yi eh mana ƙarshen ƙauna ƙarshen kauna muna bakin daga. masha Allah to ga ka on set ƙarshen kauna amin ya Allah amin ya Allah kun ga yadda ake ɗaukan yi kun ga yadda ake ɗaukan sa Magana ake ta Monday. ƙarshen kauna to ga mu nan dai muna cikin ɗaukar fim ɗin ƙarshen kauna ku bibiye mu za ku cigaba da ganin abubuwa latest na gode dan ya mun na mai kaji ne turo mu abin da kai a bidiyo nake yi Bidiyo kake. yaran dan TikTok Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. uzi to ya ga musu yanka Suna na kala kuɗi mana da ka je ka yi sacin ya za a ganni amma duk wanda ya gaisa da ni baya yi amma fa wasa ne. to sawon man fa Gasa. A gani sai na so na jibo. Na jibuta. wannan shine sawon kana godiya sosai godiya yake sosai mana Yes, gasa. Diwan. ƙarshen kauna Muna nan mun fara ɗauka aikin ƙarshen ƙauna Diwan. Kaman ka shiga raina. Zan yi magana a kai. Sai ne fuska. Bayan baka sai mun fa wasu baka lokacin bana go flash nake Magana sai maganan Monday ake aikin nan ne faka aikin ne faka akwai yaki. Matun bori ni a yan dandali gobara. Danda, wait. Matun bori ni a yan dandali gobara na yake burge ni wani mai kallai mai yawan shan sigari. Wallahi ne ban ma san shi ba. Gobara shi na baka san gobara ba ya kai ne dutse ya na bullure ya ashe yau mun yi shiniki kenan za a ni a yan dandali gobara ne yake ɗaɗa ni da kasa. Wallahi ni ban ma san shi ba. Dutse ya ne na bullure hai zanen ka kai mun shishigi ka yi shiniki ba kai shiniki da su ba amma ba na sharon kuka ɗauko mini ba don masu sharon kuka kawo min dilan wiwi wa shi ne za a karɓe shi fansa Kot kudan tsaya ta wanda ya ƙare mun shiniki na rantsai da sarkin da ya halitti Fir'auna duk wanda ya ƙare mun shinikin fansa da kai na kana kallo na kana zara ido Kana ji kar kai magana da na can. Muna so gun yana da nisa baka hango su. Ake sai na guntule wa mutum kai Allah ɗaya sai na guntule wa mutum kai sai kada zo mu je kan kasan ganga Ba da nan tsaya wajen ba. aura ta san kuka fita ta inda suke Koma mu je. action Rolling. wannan last warning ne kenan kada follow me ka canza ba nan ba fa kada follow me yawwa uzi yawwa dinga dan kekewa cut Kai Usaini. Na abba. Ayan masu kuɗi. Ku ji duka ai. Bori ni a 'yan dandali